Muggan Laiyyafuka. Jama'a barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Yaki da Muggan Laiyyafuka mai taken Malamai ko ƴan cuwa-cuwa. Muna da cikin kashi na biyar ne. Speto Yakubu dai har yanzu yana ta kokarin lalubo wanda ya bawa Malama Zubai da Guba wato shugabar makarantar hikima dake garin Taka lafiya. A wancan kashin wani dalibi ya bijiro da wani suna ga masu binciken wato mahi. Wani ma'aikacin otel wanda ya kula da harkar rabon abinci a ranar iyayen. To amma menene dalilin sa? A dai bangaren kuma wannan dalibar mai koyan aikin malanta wato Shema'u ita ma tana da wata manufa tata ta kashin kanta. Tana so ta kawo ƙarshen cin zarafin dalibai da ake yi a wannan makarantar sakamakon neman maki mai kyau a jarrabawa, amma tana fuskantar rashin mataimaki. Bari mu saurari Shema'u a yayin da take aikin duba dalibai na zana jarrabawa karo na farko a rayuwarta a cikin wannan sabon kashin mai taken akuya a garken kura. Malam Adam wato mataimakin shugaban makaranta ya nemi da na duba dalibai masu zana jarrabawa karkashin kulawar malama Saudi, saboda malam Tanimu yana ofishin ƴan sanda don amsa wasu tambayoyi. Malama Saudi kuma yau sai fara'a da haba-haba take yi, kai kace ba ita ce mai wannan jiji da kan ba. Akan hanyar mu ta zuwa ɗakin jarrabawa sai ta bani mamaki saboda wani abu da ya saba wa tunani da ta nema a wajena. Shema'u kada ki takurawa tukun, ke da kanki ba kya san wani daga zuri'a yayi mai kasucin jarrabawar lissafi yana buƙatar lissafi ko don ya samu a ɗauke shi a babbar jami'a. Ban gane ba malama Saudi, me kike nufi? Ina nufin yaron yana buƙatar taimako, iyayensa sun yi mintuna tausasa masa. Kin dai gane kuma suna da kirki sosai wallahi. Ni fa ban gane ba, kina nufin na bar shi ya saci amsa? Eto ba wai kai tsaye ba, abin ba daɗin ji da kika faɗe shi haka. Ina nufin ba sai kin saka masa ido sosai ba. Amma fa malama Saudi, ni gaskiya ba zan iya irin haka ba. Doka ai doka ce. Sannunku. Yawa sanuya kuke? To yau dai rana ce muhimmiya a kalandar wannan makaranta, domin za ku fara jarabawar ku ta gwaji. Yau za mu fara da lissafi, kuma kuna da minti 40 da za ku amsa tambayoyi. Kun gane ko? Kai ku dakata, menene wannan tukur? Calculator ce kake boyewa? A'a malama Shema'u, packeting hand kitchen ne. Amma dai ka san an hana shigowa da calculator ɗakin jarabawa ko? Gaskiya ne malama Shema'u. Oya tukur ba ni ita nan. Amma ai malama Saudi tana bari na yana amfani da ita. Maza mana tukur? A'a. Bai kamata ka yi amfani da calculator sauran ƴan uwanka kuma ba su yi ba. Gace malama Shema'u. Na gode tukun. Akwai kuma wani da ya saka wani abin? Da ba ta shi kaɗai yake zuwa. Ina kuma su baraka da Hansatu, na ga gurin zamansu ba kowa. Ba su zo ba yau. Wani ne ya jefa ƙwallo a raga. Shiru Nasir, ba na so in ji ka ƙara faɗan haka. Malama Saudi sai huci da ciccika take yi lokacin da muka dawo ofishin malamai, kamar wani mahaukacinsa. Da ta shiga ofishin Malam Adam sai ta bugo ƙofar da ƙarfi, sai da nazarci ƙofar jijjigewa za ta yi. Dama da wannan halin na san Malama Saudi. Nan na tsaya ina jiran fitowarta da kuma bambamin da zai biyo baya. Kamar da ƙasa kuwa, da ta fito sai Malam Adam ya leƙo ya ƙwalla mani kira. Shema'u shigo ofis ɗina. An zo wajen, yanzu za a kore ni. Shi kenan na yi sallama da kammala karatuna. To Shema'u yaya aka yi ne? Yaya kika ji lokacin da ke duba ɗalibai suna zana muhimmiyar jarabawa karo na farko? Akwai ƙalubale ranka ya daɗe, kuma na koyi abubuwa ranka ya daɗe. Sannan yaya kika ji da kika yi aiki da malama Saudi? Ba komai. Me kika yi mata? Ta shigo nan sai huci take ta yi. Ba komai, ni ka'ida kawai na bi. Tana so ne na bari ɗalibai su yi amfani da calculator kuma an hana. Wannan tsakanin da ke ne Shema'u, kin yi daidai. Amma watakila fa sai kin sassauta mata, don malama Saudi mutuniyar dace. Kin san kwanan nan za ta ba aiki. Amma ranka ya daɗe, wannan yana nufin kawai sai na kau da kai na karya ka'ida, na bar mutane suna satar amsa a jarabawa? A'a, ko kusa Shema'u. Ina so ne ki san yadda za ki dinga aiki da malama Saudi ba tare da kin bata mata rai ba.
kada ki sa in sa da ita ki yi aikin ki kawai amma fa ki mutunta ta kin ji ko na ji ran kai rade to kin san yau ba mu da isassun malamai tunda malam ta nime yana cewa ana yi masa tambayoyi a charge office da haka ki da malama Saudi za ku yi aiki dukkan yinin yau ina fata kin gane na gane ran kai rade malam adam wasu dalibai basu zana jarabawa ba yau basu zo makaranta ba haba su wane ne baraka musa da hansati iri afto wadannan kada ki damu zan sa wani ya bincika ke da ki mai da hankali ga aikin da yake a gaban ki kin ji ko na fara girmama mutumin nan kwararre da shi gashi kamar uba shin ya kamata na bayyana masa sirri na game da cin zarafin nan ina tunanin in yi hakan amma sai aka kada kararrawa dole na tafi sai na yanke shawarar dawowa in gan shi da zarar na samu lokaci yayin da na tashi tafiya gida ana ruwa duk raina a ɓaci ban ma ji lokacin da mota ta tsaya kusa da ni ba sai da aka kunna jiniya ƙara ta yi yawa kuma haka kwatsam sai da na yi tsalle a shema ubaiwar Allah duk kin jike shigo ka kofurlami wallahi kin tsorata ni shigo mana ruwa fa ake yi ta yaya kika gane ni ni fa mai bincike ce ko kin manta ne haka ne me nayi ana zargi na ne haba ke din ni kuwa na fi karfin doka ne a'a ba akan wannan nake so mu magana ba saurara ina jin akwai wani babban al'amari da yake faruwa a wannan makarantar taku me kina nufin abin da ya faru ga malama Zubaida wannan din da kuma abin da kika zo kika faɗa mana a charge office jiya ina jin ta yiwu akwai wata alaka tsakanin abubuwan nan guda biyu ta yaya bayan kin faɗa mana abin da kike zargi hakan sai ya sa ni tunani idan wanda ya bawa malama Zubaida guba kokari yake rufe wata badakala akan cin zarafin mata a makarantar hikima fa ina kyautata zaton wannan hadin baki ne to amma me zai sa abin ya kare akan malama Zubaida eh to wannan zamu yi kokarin ganowa yaya kuma batun wannan ma'aikacin hotel din wanda Nasir ya faɗa muku hami yake kowa as mahi mun je wajen aikin sa yau da alama ya bace bayan taron ranar iyaye da aka yi bai faɗa wa kowa inda zai tafi ba kuma wayar sa ma a kashe take tun sannan to dan me zai bace haka wannan arashin ai yayi yawa hakan bai fito muku da wanda kuke nema ba kuwa ba haka abin yake ba shema'u akwai ma abokin aikin ki mallam Tanimu bayan robar ruwan da ya mika mata ta sha ruwan kafin ta fadi kuma baya kaunar ci gaban da ta samu dan daka ta kofurlami me yasa kike faɗa min wannan magana saurara shema'u wannan zargin na cin zarafin mata da kika yi a ofishinmu ya dago abubuwa fa me kike nufi zargin ki na iya zama gaskiya da alama hikima wata matattara ce ta yan cuwa-cuwa da cin hanci da rashawa masu iya bayar da kuɗi ne ke samun kyakkyawan sakamako idan kuwa ba za su iya bayar da kuɗi ba sai a tilasta musu su yi wani abu ko a ci zarafinsu kuma akwai mutane da yawa da suke aikata hakan me ashe abun ya wuce tunanina me yasa kika ce haka kin ga bai kamata in yi irin wannan magana akan wanda nake yi wa aiki ba amma ina jin ogana na ɗaya daga cikin kukkun masu yin ciwa-ciwa a makarantar ku kai dakata oganki kina nufin yakubu speto yakubu shi din dai ya san su wane ne masu laifin kuma yake kare su a'a ko dai kuskure kika yi ina ma a ce kuskuren nayi bayan kin bar charge office naji ya kira wani a makarantar hikima yana gargadin sa cewa akwai dan leken asiri a cikin su ya kuma faɗi sunanki me dan haka ki hankali wajen yadda kike aikin ki shema'u kina cikin garken kura asha bai kamata a ce na faɗa miki wannan ba amma ni mace ce kuma uwa bazan iya sa ido ina ganin irin waɗannan abubuwan na faruwa haka sakaka ba zan taimaka miki wajen hana wannan amma kada ki ambaci sunana a cikin al'amarin bai kamata a ce ina kware wa shugaba na baya ba me kika ce to ta yaya zaki taimaka mini idan ba kya so a ambaci sunanki ke dai ki bar komai a hannuna kin ji shikenan anan muka kawo karshen wannan kashin na yau daga karshe dai shema'u ta samu mataimakiya
kuma ta gano cewa tana da manyan makiya fiye da yadda take tunani. Shin Malam Adam ne ya kamata Shema'u ta bayyana wa sirrin abinda take zargi? Kuma shin da gaske wannan kyakkyawan feto Yakubu tsohon mai laifi ne? Waye kira a makarantar su? Ku biyo mu don samun ƙarin bayani cikin kashe-kashen wasan namu masu gabatowa. Kuna